A taƙaitattun labaran namu na yau daga bayanan da muke samu na sirri daga Nijar, masu iƙirarin jihadi sun kashe masallata 44. Hukumomi a jamhuriyar Nijar ɗin sun bayyana makonni uku bayan wasu ‘yan bindiga sun kashe aƙalla mutum 44 yayin da suke gudanar da sallar Juma'a. Kazalika, bayanan sun bayyana cewa harin ya jikkata mutum 13, 4 daga cikinsu ma na cikin mawuyacin hali, a harin da aka kai a garin Kokoro da ke kan iyakar Nijar, Mali da Burkina Faso. Sai dai wata sanarwa da Ministan Harkokin Cikin Gida Mohamed Tamba ya fitar, tana cewa maharan da misalin ƙarfe 2 na rana ne daidai lokacin da musulmai ke yin sallar Juma'a suka ƙaddamar da munanan hare-hare, inda suka kewaye masallaci domin aikata kashe-kashe da ba a saba gani ba, inji ministan. Ya ƙara da cewa maharan sun buɗe wuta ne a lokacin da masu gudanar da sallar suke ibada. Kazalika, sun cinna wa kasuwanni da gidajen mutane wuta, kamar yadda ya bayyana. Kwana biyu kafin wannan harin, rundunar sojojin ta Nijar ta ce an kashe mambobin ISGS 45, wanda hakan ya sa ake tunanin kamar ramuwar gayya suka zo ɗauka. Amma duk da ramuwar gayya suka zo ɗauka, ni a ganina sai in ga kamar ba a kan al'ummar musulmai ya kamata su ɗau wannan ramuwar gayya ba, inda yanzu musulmai na cikin masallaci aka buɗe masu wuta. Wannan abin dai ya saba faruwa daga ƙungiyoyi kamar na Boko Haram da wasu ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, wanda za ka ga sun ce suna kare addinin Islama ne, amma kuma daga baya sai ka ga sun zo suna kisan al'ummar musulunci, ko saka bom ko kuma tashin hankali a wurare daban-daban. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana dukkanin ƙarshen bala'in nan. Ku ci gaba da bibiyan tasharmu mai albarka domin samun abubuwan da za mu kawo maku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na kunnen kanawa.